Idan ana cikin nasarawa, gashi ne ga location din sa. Duk manyan gidaje ake ginawa a layin gasa. Gashi ne. Nasarawa shikari. Da shuka fulawoyi a gaban shi. Yeye. Shigo cikin wannan gida. Ba ka da matsalar mai da. Nan shine gida. Gida fa, ya gida gashi. Masha Allah ga gida. Ya gida. Allah motoci 20 sai su yi. Ina ne kofar falo? Nan bangaren mai gadi. Tai na zamu shiga. Eh din na dauke shi. Nan bas kwata ce da ake gani. Wannan gida sai ka shigo shi ba. Alhamdulillah ina sama gida. Can da ake gani bas kwata ce. Ina ne kofar falon mu shiga. Okay to. Na goyon kwana. Ba ga mun. Kajan daki ma.